Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode Al hadith as-samin wa thalathuna hadisi na 38 qala sallallahu alaihi wa sallama zala jirala mi cha Allah sabata gare shi ya ce ya ayyuhan nas ya ku mutane tubu ila rabbikum ku tuba zuwa ga ubangijinku fa wallahi na rantsi da Allah Nila tubu ila Allahi fi yawmi mi'ata marratin cewa ni ina yi istighfari a koyaushe a cikin rana daga safe zuwa dare so dare rawahu muslim muslim ne ya rawaito wannan hadisi wannan hadisi abin da yake nufi shine manzo Allah ya rantse wa mutane su rinka neman gafarar ubangiji shi yasa baka san aikin da kai ba koda kai yau alisabinka gaba ɗaya baka saba wa Allah ba to baka sani ba tunda ba ka yi lissafin dukkan 24 hours din me kai ba to shine ake so mu ce istighfari wanda bai sanin ba ma Allah ya yafe mai shine maza Allah shi shine ina ba da yakar Allah ma ta kaddama min zambika wa ma ta akara shi an yafe mai komai amma yayi rantsuwa yana neman gafarar Allah su dari a rana balle kai to kowa ya dage da istighfari Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode